Assalamu alaikum yawana, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Idan wannan shine zuwan ka na farko a wannan channel to ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin ba mu ƙwarin gwiwa kawo muku shirye-shiryenmu na cikin gida har ma da na waje. Hankali subhanallahi, aiki zai lalata, aiki zai lalata subhanallahi. Kai, illallahu, Aminu ya kai tashin hankali. Wallahi, kai, kau, Isaka ya fara gama jiki, ya fara jiyawa, ya an fara laushi in yau so zai shiga. Kuma yaro danye ne, wallahi yaro danye ne ba busashe ba. Wallahi wanga jidali kajiya in ba mai sabon jini ba, ba sabon lokaci ba wanda iya wanga mirɗe-mirɗe sarki. Amma fa hankali Isaka, la ilaha illallah, aiki za lalata. Kau, hankali ina akwai saura, bai gaji ba, akwai saura. Inna lillahi, wannan kokowa tsakanin Isaka da shi da Aminu Ibrahim ta zo da kallo duniya. Kau, hankali Isaka. Daɗafa hankali yaro sai an da hankali subhanallahi, aiki za ka ɗaukar hanyar lalata. wannan kokowa ta kai kallo kai. Hankali subhanallahi, aiki da kaɗai ya lalace subhanallahi. Isaka na son shi gwada ma yaro iyawa, yaro na son shi gwada ma Isaka ƙarhi. Wallahi ya ce wadda kaka ta kama haka nake.